Allah ya sa ba da mata wanda ke magana ba. Wallahi ba mata aure ba ce ba ta aure. Allahu akbar kabira. Amma Allah ya adilin yahuda bil muhassani wanzila wala yafiya an hadihi mutawala wa akram bihi maganatu haram wanzila Dala biki da dala haqqi ibadallahi bil majd wal ula innahu a'lal jinani mubawwa. Kai matsiyacin yaro ne, kai ba tsinannen ba karamin tsinannen yaro bane. To me nayi? Yar mutane tana wucewa ka labe ka ja danko ka sakan mata. Amma saboda makaryaci ne kai yawa zaka zo ka dinga gaya mu maganganu a gaban mabata wallahi baka isa ba wallahi. Wallahi sam. ba dan Allah ya sa yaro ya zama babba ba. Ai da shi zaki ji mana. Kai ba. Girman jiki ne kawai. Ai karamin yaro ne ba su shekaru ne da shi ba. Allahu akbar kabira kice gan magana ne. Akalla kai ne na tara. Abin nan. Tara. Tara.